adalci ake bi da gaskiya. Idan kotun addinin musulunci za ta yi aiki da gaskiya, babu wanda za a kama a cikin faɗin ƙwaryar garin Kano sama da kai, sabida yara ƙananu da suke shigowa ake musu wani irin abu wanda daman na faɗi idan aka kai ni kwano ina da kishi akan 'ya'ya mata. Zaka ga yarinya karama shekara 16, shekara 12 yadda ake yi mata kawai sabida ta zo ta ce tana son za ta yi wani abu. Sai da na faɗa na ce kada a sake a kai ni a kwano a hatsala ni, dan Allah dan annabi a daure ni. Shine menene, babu wanda kotun addini take bukata irin kana rantse da girman annabi Muhammadu. Shin wai ku tsaya, idan na bi din an yi wanta a gabana ga rayuwar ta yanda ta kare, an yi wanta a gabana ga rayuwar ta yanda ta kare, an yi wani a gabana ga rayuwarsa yanda ta kare, an yi wani a gabana ga rayuwarsa ta kare, sai ni da dattun kwakwalwa ya cika min kaina, bani da tunani, bani da ilimin arabu, bani da boko, shine zan bi. Ai duk abin da mutum zai bi nasararsa yake dubawa. Idan ka hango baka da wani abin da zaka samu sai taɗewa daga ƙarshe, hakuri da shi ya fi shi. To na ware kaina na zaɓi in zauna a haka. Babu wanda kotun addini, in dai addinin za a yi, addinin musulunci take bukata a ladabtar sama da wannan dattijan. Shi kaɗai kotun addini. Wallahi tallahi a yau bigire aka ce farko menene, tun daga farko wallahi idan aka wannan bishiyar taka ita kaɗai za a sare, wallahi duk kowa sai ya shiryu. Duk wanda ake tunani sai sun shiryu, amma muddin da kai ƙananin yara da ake lalata su saboda cikon burin su, da ake tozarta su, wallahi tallahi ba za a daina ba. In dai kana na shine zaka fake ka koma gefe a ringa cewa ana aiki da addinin musulunci. To wannan istidla'i da wannan ibtila'in da aka taro, mahaukaci ne yana kwance aka ɗauro sa, gubar da take zuciyarsa lokaci yayi da zai zubar da ita. Duk lokacin da na kalli ƙananan yara a cikin wannan halin, mata ƴan uwana tunani nake yi, yau idan da a ce ina da ƙanwa haka zan ganta ana mata, ko kuma yau da a ce idan ina da ƴa mace shekarar ta 12 ba tare da sanayya ta ba ta fito irin wannan rayuwar. Kai wallahi tallahi akwai sake. Kullum ana ta ikirari a wa addinin Allah hidima, ga wanda ya kamata a ɗau mataki a kansu. Ba na nadama a rayuwata, kuma wallahi tallahi ban san menene tsoro ba. Inda na taso ni Murja na Ibrahim kunya, ban san menene tsoro a cikin rayuwata ba, musamman idan aka zo akan gaskiya. Akan gaskiya babu abin da na sani sama da kishi. Duk abin da zai faru ya faru, kuma idan shari'a ce ina jiran kira daga nan an mahadi.